ina ma sarakai na ku biyu godiya sakamakon wannan kokarin da suka yi da ya bada na ordinator shi ma tana wa yau zuwa gobe ya samu matsala da idanuwan shi abu ne da muna nan ganin shi iri-iri kuma akwai a dauki kwatance shi ma kujera da bata yi ba na kwarai ko tabul da ba abun gane ba suna kice ma ergonomic in kana zamne bisa aiki kana aiki da su ya kamata a gwada ma yaya kamata ka yi bai kamata ba ka daɗe bisa gare shi kana aiki shi ma wannan duka na yau zuwa gobe kana iya samun matsala na ciwon baya. Ta Allah sauke. Yanzu kuma sai mu dawo a bangaren da ya shafi wato breve sportive wannan gami kuma bangaren ɗaliban da ke ɗaukar horo ko darasi a bangaren aikin hannu. Bari mu ji yadda aka gudanar da wannan jarabawa ta breve sportive bangaren aikin hannu. Rana yau ta gudu wadda ya kasance dama an tsaida ta a ranar yau 27 ga wanga wata ga yadda dai muka gani komi yana tafiya daidai kawai yadda muka tsara kuma muka san dai babu wani abu wanda ke kawo kurakurai bisa tafiya wanga jarabawa kuma duka wannan abin da shahi a cikin ƙasar Nijar duka gaba dai inda muka san dai ake jarabawa ga komi yana tafiya daidai kawai yadda ya kamata kuma kawai yadda muka tsara abin da zan ce muku kawa muna da kandida 16,725 muna da jarabawa kun san guda biyu ce akwai da ake cin BVP kuma akwai da ake cin CAP ga BVP muna da mutum 970 ga CAP muna da mutum 725 to dukansu 725 dukansu ya kasance abu ne wanda mun samu dama kowane ne an tsara shi daidai yadda ya kamata kenan abinda zan mace muku akwai mata wanda cikin wannan kishin sun kai kishi 42.62 kenan zan mace alhamdulillah dai ba mu cewa komai sai mu ce mata su ma suna ta bada kokari bisa harkawan ga fanni namu na ilimi na kuma aikin hannu da fasaha. To yanzu kuma sai mu dawo a bangaren al'amarin makamashin wutar lantarki musamman a wannan lokaci na kamawar zafi. Al'umma da dama suna kokawa da irin katsa-katsan wutar lantarki da ake fama da shi daga bangaren kamfanin wutar lantarki na ƙasa cewa da Ninjelek. Al'amarin da ke tunzura ko tura wasu su je su sayi wato na'urar nan da ke amfani da hasken rana cewa da pano solar. Bari dai mu ji yadda ciwaciwar kasuwancin pano solar take a cikin wannan lokaci na katsewar wutar lantarki. To kasuwan da alhamdulillah muna nan muna tattabawa. Allai muna samu kiliyan suna nan ga zuwa kadan-kadan ba wani laifi da ya mun gode ma Allah. Duk wanda ya hito daga gidan shi ya zo nema Allah kuma zai taimake shi yana samu abincin shi. Insha Allah mun gode ma Allah. Allai mutane sun fara gane pano solar dan yanzu mutane suna nan ga zuwa suna saye suna kai suna sama gidansu. Dan su samu wuta da banti wasu ma har kilim solar suna sa akwai firgo solar akwai humidificator solar akwai kayan solar waɗanda babu ai ba su da yawa mutane suna zuwa suna saye dan mutane da dama suna zuwa suna saye suna sama pump solar da kilim solar da kayan solar dai akwai su dai da dama sai dai an zo za a gani insha Allah. Kiran da za mu yi to mutane su tashi su zo su saye kayan solar shi ana sa shi dan saboda kufir ma ko da kana da wuta kana iya sa kayan solar dan saboda kufir dan za a yi kufir in an yi kufir ka tada ko da vanti ne ka samu da ampulukan kaga abun ya zo da sauki. Masha Allah. Yanzu kuma sai mu dawo a bangaren da ya shafi ci gaban da aka samu a bangaren ilimi ko horo na ɗalibai a bangaren karatun boko musamman ɗaliban da za su shiga ɗakunan jarabawa nan zuwa wasu 'yan watanni. Bari mu ji inda a matakin da aka tsaya game da ilimin na ɗalibai.
mu da matsala sosai game da toyin tun da ban shekaran yadda ya faru ba a samu matsalan tsaida ta yadda karatu ba a samu matsala ba don shi ne yasa to in kama a kashi 100 ka ma a tekon shi lokacin da muka yi evaluation shi yana kai 70 zuwa 80 to da aka zo ga kwanshe ma da yace ko da yake lokacin hutu ne abokan mu gaskiya sun iya kokarin su a ƙara ci gaba a yi bisa program ci gaba kuma yanzu dai ko da bamu da abin muna tamaha to yanda ga cikin 100 yana kai 90 ko 90 zuwa 95 to kuma ya ku ɗauki ma kamar wannan a jimilla ne ya ku ɗauki kamar ɓangare darasi akwai darussukan da an gama sosai abin da ya rage kawai zuwa ne ake ana exercise tare da yara don game da to in kafin lokacin in allah ya kai mu a literature wanda za a examen mpps kafin lokacin na insha allah komi allah da ikon shi komi zai kammala. To kiran da gare mu gare su kamata yi su ɗalibai su san da ba lakol kaɗai ba ne wurin ɗaukan da in aka zo lakol aka ɗauki darasi aka je gida kuma yana da kyau abinda aka koya lakol a buɗe kayuna a duba a gami ne a exercise inda ko da an yi shi a lakol aka je gida kuma ya kamata a yi shi kuma uwayen kuma ya kamata su sa ido su kama muna don mu kama wa yara duk gaba ɗaya yaran su samu nasara a wannan jarabawa da Masha Allah. Ta Allah ba ɗalibai sa'a a wannan shekara a samu a ci jarabawa. To duka masu kallon mu da sauraron mu abin da ya sauka kenan a cikin labaran namu na yammacin yau. A madadin wanda suka agaza kuka ji mu da ganin mu da yawa cikin gidajen ku nake cewa